bulaliya. Hali zanen dutse kuma gare ka shi ya zamo jari. Komai in babba ya ceto ne kama bana in kare. Ma'ana babban kirki dan maganarsa za ta yi tasiri. Gaskiya ni iko ta ina na ji ta Allah take na kan ɗauka. Za ta yi mada amfani a cikin kowanne irin harka. Duniya zancen banza gwanar juya kamar fanka. In ta kai ka kamar gata nan take gudu kuma ta barka. Ashe MD dan ko ka bani kiɗa dan yanzu muka fara. Dan mu yi wasa in na samu guri har sako zan tura. Ni dai Allah shi da yake mini babu tsumi kuma babu dabara. Ina da masoya masu bidar wagana. Ina da magauta masu yawan zagina. Amma ba su yi a gabana in suka ganni su dan kauna. Ba su san fuska ita labarin zuciya ba ta kan zanzana. Ayya ni na gane basira ke waka, daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Mun gane basira ke waka, daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Ai kowa da salo na saman shaida, wani ya kone amma in kowanne salo za a yi ku ji dan Musa. Na yi kare na kuma lokan waka, kuma na gano baki shi aikinsa ya furta ne. Amma kun tsari na karin zance, ka ji ban girma wannan aiki da kwakwalwa ne. Tantance kamin ka sake harshe, domin ka san aishi kan dai dan ka isa kode. In ka biye harshe na kato malam komai aka ma san ba aka haƙuri harshen shi za ya zuga ka ka ɗaukansa. Mun gane basira ke waka, daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Bar maganar girma ko ka baba ko ka fi wani ya jibawa wai a cikin wannan harka. Ba maganar haka inda ka gane ita dai waka ai baki na kashi zai kwace ka. Ba duba shekaru ko kankanta, baiwar Allah shi dai idan ya so ai zai baka. To me amfanin mayin gaba, hasada taki shi za ta sa ya gaba kai ko sai ta aje ka kayo fusa. Mun gane basira ke waka, daina gaggawa zafin nema bai kawo samu in ji dan Musa. Rungume allo almajiri da nufi in kai hakuri, mai rigima kan wazo biya zai kisa kan naira 100. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri, mai rigima kan wazo biya zai yi kisa kan naira 100. Kai ne yau almajiri aiwataran kai ne malami, rayuwa da akwai sauye malam yau ai sanyi gobe ai dumi. Kowa kaga ya zama towa na bincika ai san da ya gumi. Hakuri shi ne jigon samun komai in mun kai nazari. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri, mai rigima kan wazo biya zai yi kisa kan naira 100. A kai ta gaskiya za ta ishe maka dan ƙarya ba ta kai ka ba. Motar kwaɗayi ne ko a tashar kyauta ba zan hauta ba. Mutuwar sarki ne kan fa a baki na ba a ji shi ba. Jita da wai an ce wannan ai sai 'yan matan gari. Kuma allo almajiri da nufi in kai hakuri, mai rigima kan wazo biya zai yi kisa kan naira 100. Saka zare sai a masaka saka kalamai sai mawaka. Bai yiwuwa tilas ne a jira ba a farawa da iyawa. Saka zare sai a masaka
laya in ka giya kuma wakar ka sai dai ta zamanto hayya hayya. Tambayi kowa mu ma mun sha wahala fa da gyar muka koya, horon gaske akai mana to shi yasa ba mu tsoron ma furtawa. Saka zare sai a masaka, saka kalamai sai mawaka, bai wace ne a jira ba a farawa da iyawa. Allah ji kan Sunusi na tun kirawo bai gidana ne wannan, ya koya mini sauti har ta cewa na koya shi kenan. In batun waka kuma Al-Sa'ad darakta ya koya min, gashi a yanzu in dai magana ne bana shakkar kowa. Saka zare sai a masaka, saka kalamai sai mawaka, bai wace ne a jira ba a farawa da iyawa. Baki shi ke bambanci hasi ko tsakuwa na lura, mawaki shi ke gane mawaki ba mai saurara ba. Baki shi ke bambanta sai ko tsakuwa mai lura, mawaki shi ke gane mawaki ba mai saurara ba. Mai sauraro ce kullum ya fi bidar a saka masa ganga, samsam shi bai bambance gwani ko komai yin burga. Amma in har wani yayi ya samu kuɗi wani sai ya ji jabga, dan ko Allah ya bambanta tsawon yatsu har kumba. Baki shi ke bambanta sai ko tsakuwa mai lura, mawaki shi ke gane mawaki ba mai saurara ba. A akar da kuɗin wannan magana zambo ko almara, kuskure na mu ne ni duka nake so wai in ga an gyara. Musamman ma fa mawaka masu gani su ne ke cara, to ku gyara kan mai sauraro ya san ba ku san waka ba. Baki shi ke bambanta sai ko tsakuwa mai lura, mawaki shi ke gane mawaki ba mai saurara ba. Mawaki shi ke gane mawaki ba mai saurara ba.